in kana neman kyauta ne babban kyauta mai girma wanda ba ya kwamfe shi wani blessing shi ne kyautan kwanciyar hankali, kyautan zaman lafiya, kyautan peace, kyautan aminci. Wallahi ya fi komai. Malami ya sa kai wasu haka. Abin da ya ce ya fi komai banda musulunci. Kuma kudi bai yarda shi fahiyar ni'matun la tuqaddar bi tarak. Sannan komai sani peace, it is a blessing that money cannot replace. Shi ne abin da kudi ya yarda shi. Da kudi bai kwanciyar kai zero Allah yi. Ɗari ce kwanciyar kai kyauta ne ya Allah. Wanda Allah ya zama shi ma wani su. Abu ba wani zai gare da amfani saboda yana cikin kwanciyar kai Allah. Wanda zai ji daɗi wa'azi babba in ka zo kana ma mutane wa'azi kamar wanda ke gani Allah ya bless ka. In ka da sai Allah ya maka albarka wanda ke gani kamar ba ka sake wa'azi amma wanda zai gani yana masallaci a ce ba da gaske kake. Don da ya samu idan duniya ga masallaci ya ga yawa da shi ne ke. Esa wanda ke cikin wanda bai bani wa din nan. Ina muku batun peace da Allah ya ba mu gana. Ina muku batun kwanciyar hankali da Allah ya ba Ghanaians. Dole kowane ɗaya ta gode ma Allah saboda a maintain mu da peace. To ya Allah ya ce in shakartu la azidannakum in kun gode ni na kara mu kun gode ma Allah. Mun gode ma Allah amma kwanciyar hankali kudi bai sai. ففي ظل الامر تحفظ النفوس وتصان الاوراق وتقام الصلوات. Always say it is under the peace that souls can be protected. The dignity and dignity can also be protected. Wallahi karkashin kwanciyar hankali rai kowa ya sai. Allah ya ne mana. Kowane gari zai ka fita da iri. Gana ya ka zo Madina nan. Ka zo ka yi wa'azi cikin dare kamar na zo wannan Ramadan. Ka zo ka yi wa'azi Madina cikin dare. Ka kare wa'azin nan cikin dare kuma kamar wanda ya yi. In ba ka da lori ba ka yi tafiya ka je station. Ka dauki lori kuma ka yi tafiya ka je Nima. Ba wanda zai tawa ka abba ka niyyarsa. Abba. Mutum ya fiye da cikin dare tuwa. Cikin dare tuwa mutane na yawan Madina. Tuwa mutane na yawan Madina. Cikin dare ba ka shi kowa saboda akwai kwanciyar. Saboda akwai peace, rai da na daraja. Wanda ya taba yin kan case police station kore. Saboda akwai kwanciyar gari. Sai sai kike yawo. Sannan ka sani wani awar. Sannan kuma ka sani dignity can be also protected. In an ce mutum shi na irin mutum. In akwai kwanciyar gari to akwai mai mutunci. In akwai kwanciyar gari akwai wanda ke da dignity. Ayyar respect ka. Ba da za ke da salamu alaikum. Shewa ne amma da sallah masha Allah. Sarki a sarki yau ki sarki. Sarki ne kiyaye ka. A ga ba ya brother ya fito da ni. An samu ku da zuwa ku fara. Aka ba da kai yo. Ba an ba wata sarki Madina. An ture ka su. Ka da wani su ne su. Rufi baya. Ni da koyi an tira baya da baya wace ka. Ba ku tire. A kashe maka su da kashe mutane. A mutu ba dai ka wuce da ta a rai yaranka. Sunan shugabanka. Bindiga ke me yake kai? Ku je ba ni da sunan ku na ma. Ku ta kasa ku ayi da ku yi. Amma kuma ko ma mun ko ni kwai. Yana ka sai mata tutu wale. Mata sun tusu yana da dalili da MP ka. Duk da ya kama bago na wani ba. Duk da ya kama su sai ai sun yi desa. Mata sun to aka ne ina akwai fada ba mai kima ba mai dare da cikin gari. Anya ma ne ko anya ko anya kashi ko. Anya ne biyan kowa. Anya kwata kudi kowa. Saboda ana fada. Saboda sojoji su gani. Saboda sojoji su ke kowa. Saboda bindiga su ran biya. Ko ni anya ba mai daraja.